gaskiya ne ashe dukka jiki na ya mamaye. So gaskiya ne ashe dukka jiki na ya mamaye. Mai sona jiyo ki ganni san ki nike da gaske, idan kika ce zaki bar ni zana mace a take. Kin yi rabon cikin su mata ke ɗaya wata ke, a misali ko kwatance wa za na hada da make. Zan yi rawa gaban ki kalla, mai sona ki so da jimla, na san inda ke kusa na idanu ba su zo da kwalla. San ki ya mamaye jikina, ki sani a ranki sahibata, ni fata na a koyaushe da ke mu zamo jini da hanta. Ni fa a san ki na kurumce, wasu suna ta ce da ni wawa, duk sharɗan ki na amince, in na rasa ki zan zamo gawa. Ni fa a san ki balla dama, buri na ki bani dama, in kawo kuɗin sadaki ma aure na mu sai a ɗaura. Godewa sarki tabara, sannan kin gaban gadara, ke din aiki kyawa kike, ga ki fara da tsayuwa kike, a gunnan rabbi halitta, kyau na hali haɗi da fata, ko tafiyar ki daidai kike, in na gano ki shauki nike, ki ban sona ki ne in rike, cikin inuwar ki ne zan fake. Akwai rani akwai damina, akwai bazara idan kin tuna, dukan sauyi na yanayi, ki san sona ki zanayi. Musayin Abdullah na ki ne, kin gani mai kaunar ki ne, ungwani na baki zuciya, ke kadai na kira sarauniya, sha zaman ki kalau habibiya, dan kin zauna a zuciya. So gaskiya ne ashe dukka jiki na ya mamaye. So gaskiya ne ashe